bukatar su su hakuri su yi zama zama nan akwai aikin da Allah ya dora musu za ta zamna bayan mutuwar mijinta ba za ta yi aure ba har wata hudu da kwana goma ado da kwalliya ba za ta yi ba ba ta shiga jama'a zuwa aure suna taro duka ba ta zuwa ba ta shafe shafe ba ta gyare gyare wanga mace ana son ta zamna har iyau zai yi mijinta kafin ya fita ya bar mata wani abu tare da ita to yaro kuma aka duka cikin sa wata na daya ana cikin halitta minnat fatin amshajin naftali wata na biyu halitta na haduwa kai kafa yana haduwa wata na uku jiki komai ya gamu cikin wata na hudu Allah zai hura ma yaro rai to an samu wata hudun lokacin rai ya riga ya shiga amma zaman ke wata hudun nan an iya gane akwai ciki ko babu ciki kwana goma kuma suka ce in aka hura rai nan cikin kwana goma yaro ko shure shure yana motsi shi za Qur'ani ya bada wannan tahdid na lokaci ku yi zama arba'ata ashhurin wa ashra watanni hudu da kwana goma wannan zama bayan Allah da farko ibada ce bayan kasancewa ibada sa'annan mu kiyaye mutuncin miji ne na uku ana ba mace nan wan dama na dibekewa na organize kanta don mutuwa na da zafi da miji ya riga ya fita cikin rayuwar mace tunani sai ya mata yawa ina kuma za ta fara yaya za ta soma lamari na rike ce mata ba daidai bane a cikin wannan lokaci a zo mata da batun soyayya ko miji na mutuwa Philip ta fita ka ce dama tana girin mutuwan sa ne Allah ce a ya tarabbasna wannan zance game da idda na mutuwa zancen ta kaba kenan wata hudu da kwana goma a cikin wata hudun dan fa'ida balagana ajalahunna in lokaci ya kai ya kare za ta fita fala junaha alaikum ko iyayenta ubanni da family kada ku gan laifinta lokaci ya kai ta gama idda ta gama ta kaba ta soma kulliya tana ado fala junaha alaihinna fima fa'alna fi anfusihinna in lokaci ya kai in wannan son ta da aure sai yana zuwa zance yana zuwa gwada soyayya fala junaha alaihinna wancan igiya da dan uwanku ya yanki ya sanki ya kare mutuwa ya raba wanda bai yazo yana son ta fala junaha alaihinna alaikum ba ku da laifi lokacin kuna samun laifi ne lokacin da take cikin idda ba gama ba sai tana fita tana ado tana kulliya nan ne kuke da laifi amma har middan iddan ya kare hatta gama ta kaba Allah ya ce lokacin abin da na hana ta na wani ado na kulliya na shiga jama'a a wannan lokaci balagana ajalahunna ai riga an gama lokaci ya kai idda ya kare ta kaba ya kare shi yasa bayan Allah zaman ta kaba zama ne na mantanwa za a dinga kewan miji za a daina rancen aure za a daina kulliya da ado ana gira sai ya kare sa'an nan wanda ke so ya je ne ba shi Allah ce wallahu ma ta'maluna khabir Allah fa masani ne to amma mallan jiya mai bayani idan mutum ya mutu ya bar mace sai da ce ba ta gama ba tukunna kai ma kana son ta da aure amma ba dama don ta kaba wata hudu ne da kwana goma yanzu wanda ke so ya iya zuwa ya bada application etun gaya mata in ta gaba yana nan Allah ce la junaha alaikum fima arattum min khitbatin nisa in zance da na ta'arid kana gaya mata ai da ma ke yariyan kirki ne gidan ga an sanki da kamun kai ke iya duban yahara ke iya biyayyan aure wallan li ta'arid ba ga fade shi sarahatan ba wallan Allah ce babu laifi au akanantum ko ka boye wata soyayya cikin zuciyanka wallahi wance na same ta na aure ta ka dinga ma addu'a kana wani sa'ayi yaranta kana duban su kana aike a je a bata kayan shayi wallan duka ba kai zancin aure ba
الله تعالى جناها عليكم أما أنا سامن لي فيني ولكن لألم الله أنكم ستذكرونهن الله يا سام كويا أكاي إتمتي هار أم أمتا أمبتا أكو كم ميسونتا دمبا ميشي تو أنسان أنسام ميسو سيسا ولكن لا توائدوهن سرا kaga danga bin duhu kana zuwa hira tana cikin takaba haramun ne inji Allah wala ta'zimu uqratan nikah kada kai da ita ku shirya zancen aure ana kira cikin dare free night call ana zuwa asharaha Allah ya ce la haramun ne hatta yabluga alkitabu ajala har sai lokaci ya cika Allah ya ce wa alamu anna Allah ya'lam ma fi anfusikum ku sallalle Allah ya san abin da ke cikin zukatanku ku boye bayan Allah fahadaruhu ku kiyaye ubangiji saboda yau sab in aka mutu aka bar mace in wadatacciya ce an bata cikin wadata akwai kudi mijinta mawadaci ne babban mutum ne ya bar arziki ana wasoso ana kukuwa kanta ne kagan an shagalatar da ita hatta manta da ainihin takaban da take yi sai ga yanzu wa da yawa ba zancanta suke yi ba ba sonta suke ba ana duban abinda ta tara limaliha saboda kudin ne to bayan Allah Allah ya ce mu kiyaye shi ya san zakatun mu kaka je ka yaudari mace don abinda aka bar mata ka je ka canye kudin ka kuma canye ta wannan tuta ne haramun ne to amma zancan gaskiya mace komai yawan shekarunta komin darajanta kowa ya aure ta matan annabawa kawai aka hana matan kowa ne ne inda hambe shi ya mutu kana da hanya ka neme ta da aure amma kai ma ka tambayi kanka kai ne wa da zaka je bidanta kada an ce mutuwa kullu man khabba wa dab kowa na son shi ma ya kiya burgeshin bayan Allah ba laifi bane mace ba ta fin dar karfin namiji namiji bai fin karfin mace amma a samu takafu tsakaninka da ita Allah ya samu dace don an ce inda kwadai to da wahala kaka je sabon kwadai ka je ka shakkarar da wani wahala da yake bi dace da kai ba wannan karatu bai Allah ai ba mu shine mu gyara gidajen mu mu gyara zamantakewan mu mu rufa majunan mu asiri da shi wallahi in ka bibiya wani anguwa ma sun aje maka su doka wai mace in ta mutu kada a bata aure kada aure ta kagan matbatan an tattara su suna bin juna da yawa suna anguwa ba maza kuma aka bar mace ba da aure ba banna ne yaya ai mijinta ya mutu to na lefinta wasu al'adar su ne in aka mutu aka batta ba aurenta don Allah in an mutu an bar yariya tana 20 years ko 30 in ta yi 70 years duriya mana wurin 40 years kenan tana cikin gauranci shi zabai Allah yan auren shari'a ne addini ne sawa'an mawadaci ya ce ko ba ta da wadata Allah dai ya ce ai auren Allah ya taimaka mana to yanzu mun ji batun takaba ta zamna ta hakuri ta zamna ta hakura an gama muka ji batun shayarwa mace ta shayar da dan da ta haifa nononta ako albarka ciki ako tausayi wannan karatu cikin duka bayan Allah mani da kai Allah ke ma wannan karatu yace ya'izukum bi Allah yana mada wa'azi da shi bayan haka akwai wata nau'i la saki da ake yi ubangiji zai mana gyara ciki muje karatu malamin Allah yace na'am a'udhu billahi minash shaytanir rajim na'am لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف نعم حقا على المحسنين نعم كم مجي آية نكي باية سبعين الله وانن آية درابو يكراتون سا وبنجي يتشي لا جناح عليكم بابو ليهي أكمك أنو كليفين با ليفي إن جاء الله
in kaji an ce babu laifi mana akwai hanya kenan la junaha alaikum ba ku da laifi in tallaqtum an-nisa in kuka rabu da mace ga wani zai rabu da matansa lokacin rabuwan arga ai auren amma sai aka ce malam tamassuhunna in dai za a yi rabuwan tunda aka yi auren ba ku taba shafan wa'annan mata ba baka ce shafa nan kinaya ce adal jima'a alqur'ani aqulu fa rufa inna allah allah fa la yuhibbu allah aljahra bisu'i min alqawl kullu shi allah zai mana bayani kaji min qabli an yatamasa kaji nisa'ukum harthun lakum kaji hunna libasun lakum haka zaka dinga ji falamma daga shaha nan allah ce wala taqrabuhunna duka ciki ne ga nan malam tamassuhunna matukan ba ba ta yi kwanciyar aure ba ba shafe ta ba ba tabe ta ba sharatin da yake da ba duk macen da aka aure ta sai ya kai ga saki amma mijinta bai taba sanin ta ya mace ba bai taba taba ta ba imma matafiyi ne yayi tafiya bai dawo ba daga nan kuma ya rabu da ita ko a'a ai auren bai da lafiya ana nan ana jinna ana cikin haka ya rabu da ita ko yana nan gari ai auren ana shirin za a je da ita za a kawo ta ba kai ce saki ya faru almuhim malam tamassuhunna matkan ba ku shafe su ba la da yake nan la biyu mai Allah ce malam aw tafridu lahunna farida la biyu kuma ba a ba su sadakin su ba ababa biyu sadaki ba bayar ba kwanciyar aure ba yi ba ba yi dukuli ba to malam ai aure ba da an bada sadaki ba na'am shin a shar'ance zai yu ai aure ba da an bada sadaki ba ai dai kaji aw tafridu lahunna farida sadaki in ba a bada shi naqdan halan gaba daya aw ajalan in future an bayar shi za lokacin da za a aure sai a dace tsakanin mata da miji da waliyai na bangaren amarya da mijinta suna zama ne sai takarda a je wurin al-ma'dunu shar'i yariyan mu za aure ta akan sadaki kudi kaza sha rubuta date kaza ya sai ta sai yasa an san sadakin ta an ji an sani miji ya iya yana aiki yana biya kadan kadan fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsan faquluhu hani'an mari'a in zama ya zama ta ji dadi sai ta yafe maka babu laifi ko ka bata ba ta dauki kudin kuma ta yi abinci tana baka kana ci babu laifi to nan bai Allah ai auren ba bata sadaki ba labu ba kuma gaya mata nawa za bata ba don kowane anguwa da yanda suke bada sadakin su mu muna raba sadaki da laifi akwai inda gama shi ake gaba daya an san kudi kaza ne ake ba mace to wagga mace ba bata ba kudi bai shiga hannunta ba ba ma kuma gaya mata nawa za bata ba misali inda ana aure kaman 10 million ya yi shi miji ya ce ya bada 5 million ko ya bada 15 million to kudi haka saban kudi ba bata ba sai aka yi auren shin ya dauru aure ta dauru ko da ba da sadaki ba matkan iyaye sun yadda sun abinci gauraye wannan chance ne game ku in kana so yariya baka da iko kana iya zuwa ga iyaye yariya ayi magana don Allah a aura mini ita insha Allah nan gaba an bada sadaki to kana aiki eh kai ka bada ci da sha eh a koda ki eh bar ya samu kudin nan ne in bulk in bayar amma in an daura min na ya duba ta kuma nan gaba kudin nan abi ne bashi na biya ana ya daura wannan aure to irin sa ne nan wani ya aure ga yariya ta shigo hannunsa bai bada sadaki ba lam wa aw tafridu bi farta
bai wajabta ma kansa kudi kaza zan baki ba bai gaya mata ba kuma bai bata ba sannan labiu ba ta yi kwanciyan aure ba malam tabassuhunna kagan nan ba kwanciyan aure labiu babu sadaki sadakin ma ba gaya mata ba waga mace bayin Allah sai aka zo za a rabu da ita tambaya ta yi idda kuma ya za a yi da ita ba ta yi kwanciyan aure ba ba bata sadakinta ba kuma ba gaya mata ba shine Allah ya ce muna la junaha alaikum babu laifi kanku in talaqtumun nisa in kuka rabu da matan malam tabassuhunna matkan ba ku shafe su ba aw tafridu lahunna farida ba ku tun riga kun ba su sadakin su ba Allah ya ce in bai haka ba to babu laifi a kanku ba cewa ya aure biki ba sadaki ba ga ta ya aure ta bai taba ta ba a'a ai ba kwanciya ba har yanzu budurwa ce ba kuma hakkin ka kanta inda ka tabe ta sadakin ka ya mutu to ba ka tabe ta ba sadakin ma ba a bayar ba ita kuma muka ce anjantuya inda an tabe ta a ce karbi sadaki to ba bata sadaki ba ba ta yi kwanciyan aure ba ba ka da hakki kanta ba ta da wani hakki kanka to amma zaman da ta yi na kiwa na tunani na giranka yaushe zai zo saboda kai wani ya lose saboda kai abubuwa dewa ya faru jiyar da su dadi ai ku sallame wayannan matan lokacin ba batun sadaki bane batun menene sallama wa mat'uhunna ku sallame su kudi nawa bai da iyaka ba kiyasta ba ba kaddara ba amma alal mu'si qadruhu mawadaci da Allah mosai Allah ya wadata maka ya bayar kaduruhu gurgudun wadatarsa matalauci wa alal muqtiri yana kan matalauci wanda rayuwa ta yi masa kunci kuma kaduruhu gurgudun iyawansa wannan kudin mata'an haki ne sallama ne jin dadi ne da ya kamata a ba wannan yariya bil ma'rufi da nagarta suwa ke bada wanka kudi lokacin rabuwa an rabu da ita za ta tafi kai kana gan ta fita cikin rayuwarka raif kai free baka ma son ka ganta misali Allah ce wallan sallama suwa ke wannan sallama mai Allah ce wallan haki ne wajibi ne akan mutanen kirki suke yin haka inji Allah Allahu akbar malam Allah kiyaye kowa yarkan da ka haife ta ka rene ta ka kula da ita tai girma kai ma hofu ka kenan ka doke ta ka ba samari ya aure ta zaka je wai ta tafi ya gobe za a sallamo ta wallahi ba dadi rabuwa ba dadi in ka ji aure an hada ana jin dadi ana party ana ciye-ciye ana shaye-shaye da ka kuma ji kalman rabuwa to fada na wajen akwai wuta wurin sha Allah ce a'a ba haka zai ba yariyan nan ka aure ta ba ta yi kwanciyan aure ba ba ta ji dadi ba yariyan nan ba da sadaki ba ba wani abin da ta samu to za ta koma gida zero an danga tunani ko me ta yi akwai masu canfa mata ba ko ta je ta yi kha'inci zina ne ko faskanci ne kowa da irin abin da zai faɗa game da yariyan ka sai za ka daura zuciyarta ka dan ba ta hope ka dan in ba haka ba wasu matan in haka ya cika da su zubewa suke abu kuma ya riga ya zube kamar mai ne bai kwasa ka ga tana tafiya ba ta da hope kokolwanta ya nyamuse ana batun maza ma shede ta sine musu Allah ce saboda haka daure zuciyanta fa mat'uhunna ka sallame ta ka mata magana mai dadi bil ma'ruf ba ta wani jalli ne kama mata wani me yake da suna ne apartment ko daki sam mata wani store ya hakuri ji Allah mat'uhunna don in ka sallame ta da kyau tunda ke baka so in taro tana wani dabara wani ya gan wannan saboda wani yayi me
ya kama amma kada kai ka sake ta baka son ta baka shafe ta ba ba wani bayani ta zo gida kuma da sai ka gan kowa na gudunta shi Allah ya aje mana wannan doka tunda ba ta karbi sadaki ba ba ta yi kwanciyar aure ba fa matti'u umatti'u hunna amma ba tilasta ma ka ba da kudi kaza ba Allah ce alal mu'si kai mawadaci wadatan da Allah ya maka ba da kadurhu gurgurun wadatan ka misali wanda ke da kudi kaman 1 billion idan ba yariya 100 million ciki ka gani gurin sa ya bai jin jiki da yawa wanda kuma ke da 100 billion nawa ne ya bayar ciki shi ma ya bada 100 million misali muke bayarwa jama'a amma gane ko wanda ke da 100 ya bada 10 million ya bada 10% ne shi ma amma ka dubi 10 din da aka bayar da 100 da aka ba wata ka dinga yabon wancan wannan bai da shi ne Allah ce wa alal muqtiri qadruhu shi ma ya bayar li yunfiq dhu sa'atin min sa'ati waman qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha shi sa wannan karatu ne da Allah ke mana sai ya ce wannan haqqan alal muhsinina mutanen kirki suke da ihsani wurin rabuwa zata ga kudin mota zata ga kudi kin zamna ki danga ci har wata uku ko wata shida zata to in kika je da Allah ga wannan akama wuri abu kaza a tayi kagan nan yariyan ta fita ta shigo ta fitan kan ba sai me ba kan ba ta shiga ba ta koma da fata da nama amma kai aka maka mace da fata da nama in zaka bayar ka bada shi kasosuwa ka yanke zuciyanta ka sinke zuciyan ka nyamu sai kwakwalwanta ka rikitar da ita sam ka sa mata mugun tunani cikin kanta wallan zamban haramun ne ji Allah ta amma kai ma auren da kai ba da sadaki ba rashin shafanta Allah ce la junaha alaikum ba ka da laifi ala aure ba da sadaki ba bi ma'ana ba a bada shi nakidan gaba daya ba ana yayi abiya daga baya abi ka bashi Allah sa mu gane wannan bangare na farko kenan jama'a akwai bangare na biyu mai kama da irin sa sai qur'ani ya biya da cewa malami Allah ya ce to in kuma talaktumuhunna kun rabu da matan kun sake su kalman talak saki abqadul halal inda Allah at-talak babu abin da yake halal a wurin Allah kuma Allah yake ki kaman saki don lokacin da aka kulla aure zumunta gida bin an kulla ko soyayya da zaran saki zai zo za fara sine majuna za fara wulakanta juna za fara zage zage wa Allah wannan abinda zai faru nan in ya faru wa in talaktum nisa in kuka rabu da mata min qabli an tamassuhunna wannan kuma ita ma ba shafe ta ba ba ta yi kwanciyar aure ba an auro ta an kawo miji ba lafiya ko miji ya yi tafiya ko miji kamin ya shigo gida wasu bayanai da wasu abubuwan da ya ji sai ya ce bai son ta a matan kan baka son ta eh insha Allah shi wa kad faratum lahunna farida ita wannan arga antum bata sadaki sadakin da aka bata misali kudi kamar 100 million ya shiga hannunta mun ce in ka ba mace sadaki da lefe in ta yi kwanciyar aure ko rana daya sadaki ya me ya kone ashe to yanzu ta zo an ba ta sadakin amma ba shafe ta ba ba ta yi kwanciyar aure ba kuna gan sadakin nan ya kone ko bai kone ba ji da kyau in ka ba da sadakin sai ka shiga ka take ta kai amfani da ita sunna ne wannan shigan kan nan ya kone sadakin ka amma ita wan an ba ta sadakin ta shigo
baya kwanciyar aure ba sadaki ya mutu ko bai mutu ba to in bai mutu ba za ka karbi duka ne ko ya rayi sha Allah ce fa nisfu ma faratto ku ba su rabin abinda kuka ba su Allahu akbar kagan adalci musulunci ko nawa yace fa nisfu ma faratto ku ba da rabi half halfun lam karbi halfun kuma barmata kuna ga me yasa za barmata half saboda zaman da tayi mallan Allah maka albarka wallahi mallan zaman giran miji kai dai ko ba miji ba wanda yace zai baka abu yau she ce kaka da mun ka samu ka ka mutan eh Allah yau she za ka kira ni ko ba ka bada jama'a balle aka ce ana zuwa za ana hanya ana kawowa ina ji bai da mun phone ga kowanne minti ne ka ci ka kira ka tambaya ina aka kai yariya an aure ta ta an mata kunshi ai lalle ai lefi ai buki ai komai an keta gidan miji ga babban gado in ta ji kwankwasan kofa tana gan ko mijinta ne in dare tana kira ina yake bai zo ba me ke faruwa za ta ji kwasam miji ya rabu da ita rabuwa ne can shari'a na yadda da saki ya rai ya riga rabu da ita to amma baya kwanciya ba sadaki kuma ya shiga hannunta lalla lokacin gaba rabin sadaki ma har ga antun isa yaya sayayya da shi sha Allah ce fa nisfu ma faratto ku ba ta rabi ku karbi rabi saboda zaman gira hakurin da tayi damuwan da tayi wannan stress din nan alƙai ai me da shi muna magana ga kaka auna shi da wanda muke ta bayarwa an ba da 2 million wasu jaje kana jin 10,000 dollars ne wani ma 100,000 ake bayarwa isa an aka ce a karbin nan kana ga malam 2 million ko nawa za karbi a ba mata wani abu a muna bayanin shari'a ne amma gane jama'a wani ma aurenta gida aka bata wani plot za bata ka ji kudin plot nan za sayar wallahi ba sauki bane wal mota kowa da abin da yake ba mu ci shi yasa fa nisfu ma faratto ko karbi rabi ko karbi rabin abinda aka bata insha Allah hakkin ka ne ka karbi amma sai Allah ya ce illa an ya'fun illa fashe ay ya'funa Allahu akbar wannan nunun nan nunu ne na nunun niswa nunun mata ne ba nunun da ke alamatul rafi muna cewa fil mudari marfuun بثبوت النون والواو فاعل لن يعفون نون غلا نون النسوة سيد ما تن والنياريا أي يعفون سي انت يافي كو ما هي فينتي تي من يافي مو با كدنك مكي سوما من باك تني لله ام باك سنتا با ما ابمو كدنك ركابينك إلا أن يعفون سي انسون يافي suka ce ba su karban sadakin wala wannan lifan rabin nan da za ba su nan sun yafe illa an yafuna sai in sun yafe ko kuwa aw yafu wallazi bi yadihi 'uqdatun nikah ko wanda ya karbi aure ba dan sannan mala uban miji ko mijin shi ma ya ce mu ma da mun ba ta shi full Allah wa karbi half hafin mun bar shi a bata duka baki daya miji na iya yafe wa mata ita ma tana iya bar ma miji ita mata yafe mai amma gane jama'a yanzu don Allah cikin su bin wa ya kamata ya bar ma wani ita ta bar mai ya doki ful ibda mayariya da mayya aure ta da shi ko a'a shi ma ya bar mata ya daure zuciyanta idan ba ta hope cikin su bin ga wa ya kamata ya bar ma wani shi ya bar mata ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa to ita ma ta bar mai mana ai wanda ba yaro bai ta shi ma ya bata ai ka ga ni maganar nan ko isa Allah ya soma da ita ma illa an yafuna dan wani lokaci mace ma tana cewa duba ke dai bari in ako ba shi kanta marata biya mijinta aure holo in wani ya zo tana cewa duba bari ina da bashi wurin ka ga ni ko ya kamata mai wanda bara ba ni kudi in jan sallame shi sai ya ta karbo can ta zo a bayar a sallame ka a fita cikin rayuwanka tana fita sai mai shi ya tumai kama
abinsa yayu nan ma in ta yafi wannan ya ce duba bar me kayan shi kake taba wani abu ya zama magana gobe to wannan duka bayan Allah ya faru in ta ce ta yafi babu laifi aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah alladhi wanda bi yadihi uqda wanda yaje aka ikkarbo aure so dewa wanda ake aika sai mu ce wani ya aiki babansa karami ko rafani ko kuma duk wanda zai saya maka wana wakilinka ne to wanda yaje ya saya ya karbin nan alladhi bi yadihi uqdatun nikah wanda shi aka duba aka baka aure wani lokaci wallahi ana duban wa'anda ke zuwa ne ake bayarwa o wani manya na bayan sa gidan akwai manya akwai mutanen kirki in magana ya taso ana samun masu gyara to wannan baba da ya karbin nan shi ma ana son shi ma ya ce ya yafi baban yariyan ana son a ce shi ma ya ce me ya yafi mana kudun nan au amma su ko ku dayan ku yafi inji Allah ta me Allah ce malam ta'fu aqrabu littaqwa wa anta fu da za ku yi afwa ku yafi ta wuce ta je da kayan ko ita ma ta ce an bar mai kayan sa ya doki Allah ce kubin nan wanda haka aqrabu littaqwa shine mafi kusanta zuwa ga tsoron Allah Allahu akbar malam wannan iya rabuwa da mace abinda da ban shawa yana ya share dakin duka ya bata eh ita yake so bai same ta ba kayan nan ta je da shi Allah ya kawo in kana da tausayi haka ke ma naka ta je haka rayi mata amma wannan sayawa hatta katumiya kofin shan ti duka a ba shabin shi sofon kurfo duka ana duka ana zuwa ma an kare a ruwa buga kofa mai mantuwa yaya an bar tawul duwa an aka rufa san kaya sai yanda yake sai sa Allah ce ku yafi amma nan maganan wanda muke yi daga nan ita an aure ta ba ta yi kwanciyar aure ba nata ya bambanta amma gane ko amma wanda aka auro ta ta yi kwanciyar aure aka bata sadaki yanzu sadakin ka kai miji ya kone fa mastamtatun bihi min hunna fatu hunna ujurahunna ta aure an aure ta shekara daya shekara biyar shekara goma aure ya mutu sadakin ka kuma ya kone taro ka san kaya sofofin kaya zalla ya saura ba sabon kaya wannan wurin aka ro ka san kayan in dai ba idda ba to ana siya sosai shi yasa Allah ba mu karatun nan mu ji tsoron Allah wurin rabuwa to ita wannan da za a rabu da ita za a ba ta rabin sadakin ka sai Allah ce wa anta fu aqrabu littaqwa da za ku yafe majuna ku yi shi cikin sassauci ba da tonan asiri ba ba da zage zage ba wannan afu wannan aqrabu shine mafi kusanta littaqwa ga tsoron Allah mai Allah ce malam wannan aya wa gauri gaban ga jama'a kowa ya kulla sosai bakin abin gansa Allah ce wala tansawul fadla bainakum ka ku manta da fadla tsakanin ku da junan ku kai da matanka yau gaskiya yau za a yi rabuwa na akwai damuwa ido ya nyame amma kaka taba mantawa da wani kyautayin da ya shiga tsakanin ku lokacin da kake zuwa neman ta kana shiga gidan ana sanda zuwa a tarbe ka zaunar da kai a mutunta ka wannan in yau abu ya faru ka ku manta da jiya inji Allah wallahi muna da yawan mantuwa in abu kadai yazo in mutum zai fada wa idha khasama fajara ga mutum ya ketare iyaka shi da yariya ke da masala sai ya batta ya kunduba madaginta duka zagi ya sa musu maitanci ya wulakanta su yanda zai abinda zai fadi game da yariyan anguwa duka ba mai aurenta in ma karuwanci faskanci shi kaga maganganu yayi yawa Allah ce ka ku yi haka wala tansawul fadla bainakum ka ku manta da tausayi da ihsani da fadla da ya taba shiga tsakanin ku wai koya aka yi dai ka taba tunawa da wani abin da ta yi ta taba sa ka dariya ko da yau hushi ya zo ka tuna da dariyan nan inji Allah la tansawul fadla
bainakum ba zancin saki kawai ba tsakaninka da matanka ba akwai wannan fadlan ga yara tsakaninku ga surkantaka lalla baban sa na son batunka umman sa na son batunka ko gidan na akwai mutum guda yana son batunka kakan manta don haushin yariyan ka rusar da komai in yau kai da ta ne ba ka san gobe ba diya ko jikoki kuma inda raja yi me za ji a shiga ba yasa Allah ba mu wannan karatu wala tansawul fadla bainakum ka ku manta da fadla tsakaninku me Allah ce malam lalle Allah basirun me gani ne game da abin da kuke aikatawa wannan karatu Allah ya kulle shi da ya gaba da wannan karatu sai abin ban mamaki ana batun saki ana batun idda aka wura kai batun takaba aka yi batun shayarwa gaba daya ramu gan wata karatu ta rasa ta girsho ta shiga ciki gaba daya ba alaka sam to mu ji mu gani me yasa Allah ya kawo wannan baya wannan aya me Allah ce mala Allah ce hafizu ala salawat hafizu fil amr ku kula ku kiyaye sai yace ala salawat akan yin salloli guda biyar kaku yi wasa da shi kula ku yi sallolin cikin lokaci bayan an kawo amma sallolin duka sha Allah ce balle ma wassalatul wusta sallan nan na sakiya kaku yi wasa da shi yanzu wanne ne na sakiya ha ina ya ga kasa shi sakiya ai ramal asar wanga sallu ustanga ya akwai riwaya kaman lasar ne annabi muhammad cikin yakin ahzab wannan rana ya shagala bai samu sallar lasar ba sai na cewa shagaluna an salatil wusta salatil asri mala allahu qulubahum wa diyarahum nara mutanen ga sun shagalatar da mu har sallar lasar ya goce magriba ya shigo sai ce sallan nan al wusta to yanda suka shagaltar da mun nan Allah ya cika wa kabarin su da gidajen su wutan da na jahannama inji manzo Allah shaka ce shi dai salatul wusta shine me lasar akwai wata riwaya salatul wusta sallan azfar lokacin da rana hajira yake da zafi sosai balle garin da yake rana wurin 12:30 zuwa 1 malam taba ruwa ba sauki bane in kafta rana ba sauki bane yasa mutane ba sa fita zuwa ga wannan sallah sha Allah ce hafizu ala as-salawat wa salatul wusta malam sai sallan azfar wasu ce lasar wasu ce sallar asuba to almuhim Allah ce wa kumu ku saya cikin sallan lan lillahi ga Allah kade qanitina kuna masu nasuwa kuna masu shurum ba magana a cikin sallan ji Allah wa kumu lillahi qanitin duba ana batun saki batun zama da iyalai sai Allah ya ce mana ba in kana bidan zaman lafiya da iyalanka hafizu ala salawati kula da yin sallah inna salata tanha ala alfahsha'i wal munkar wanda ya kula da dokokin Allah ya ba Allah hakkinsa wallahi mutum ma mace ma ya bata me ya bata hakkinta shi yasa Allah na'am wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in shi yasa aka kawo batun sallah nan kana son gidanka yayi haske matanka su yi maka biyayya kula Allah ce waskur fi kitabi isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasul kana ya'muru ahlihi bis salati waz zaka wa kana inda rabbihi mardiya salla salla in gidanka ana salla matanka na salla tana nafilfili wallahi ta san hakkinka in yaranka masallata ne suna kulawa da sallah so san hakkin ubansu inda aka rasa sallah gidajen mu she haske ya mutu haske kuma ya riga mutu she duhu ya mamaye ko ina she yasa zamantakewan auren mu ke mutuwa Allah sai ya kawo wannan aya bayan sa kuma ya ci gaba da bayani batun saki da kuma batun shanin takaban kawo sallah lan hafizu ala salat ala salawati sace was salatul wusta yin sallah cikin lokaci
yana Allah na dokon wallan yana gara abubuwa da yawa da Allah kawo sallan duka jami'a ala salawat cewa was salatul wusta jama'alun balaga min bab atful khas adal am bayan an ambaci sallolin duka kama akwata daya mai muhimmanci wanda Allah na so wannan sallah kwarai kwanda yake duka Allah na so sai ce shine as-salatul wusta wannan sallah in aka dauka kaman lasar ne akwai ma cewa sallan asuba lokacin da malaiku ke bayayya wanda suka soko yau suna tare da mu har lokacin sallan asuba in sun gama aiki da Allah mai shek kashifo da Allah in sun gama aiki za su koma sai kuma waya ga su ma su karbe su to wannan lokaci ne Allah kiramu labari yace wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda to cewa a kula da sallah kuma in za mu yi sallah wa kumu ku tashi ku miki ku tsaya lillahi ga Allah ba abin da ke da ban shawa kaman mutum tallaci haka Allahu akbar malamai suka ce kaman an dora maka wani arshashi ne ko wani bindiga ne da an ce maka hansab me yake yi kana dagawa ka saranta ka daga hannu kai baka iyawa ka kasa wato kana gaya ma mai shin nan bindiga ma ke da ka daga hannu to Allah duniyan gaba daya da arzikin da iyalan duka na aje su ga hannu na sama Allah na saranta zuwa gare ka isa cewa Allahu shi ka ce akbar Allah kafi komai wurina idan ka shiga cikin sallah da ka fara alhamdulillahi rabbil alamin sha Allah ce hamadani abdi bawa na ya gode mai الرحمن الرحيم شاء الله شيء ملائكو أثنى علي عبدي باوانا يا يبيني مالك يوم الدين كاي مجدني عبدي باوانا يا دوككاني كنا إياك نعبد وإياك نستعين الله كي كدبك بوتا الله وإن كنا مغانا حكا سيئ ربا أيكم بيو كايبونا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين باوا لا يا زكاني يا يبيني يا من كلاري يا دوككاني أبند باوا لا يا فدا ني الله ناجد هدي سوسي دا كاتي اهدينا كاغم دا يبو كافار روكو الله بانا يبيكا اهدنا الله كشير يدمو شاء الله شي هذا لعبدي ولعبدي ما سأل ابن دباوا نارو كاني الله نباش مالو كوا كجي بدا بورنسا انكشيكا اندي كأي شرياوا كمسا الدعاء كجبيشي كمسا فاتن الخيري افهمتيكا سألنا كذود منوفنكا اما كوي كبلو كوي اذكر حاجتي ام قد كفاني kabullo kawai ka baka kasashi aiki kaman kai ne master shi me ko ka bani ko baka bani ya ce maka wallahi ban baka ko akwai shi ya ce bai bayarwa mutum na son ladabi ina son mutunci da respect shi yasa Allah ya ce haka nake son ku yi mini wurin bauta shi yasa bawan Allah wa kumu lillahi qanitina idza mu yi sallan kuma me Allah ya ce wannan malam in gari ta rikice ana fada akwai rikici ka ji tsoro ko ba lafiya ba daman shigowa masallaci sallan ma mu yi farijalan kana tafiya kai aurukbalan kana kan abin hawa kai Allahu akbar ba mu ce Allahu akbar mintuna 2019 ko masallatai mu duka an kulle 2020 kenan eh covid-19 20 aka kulle ko 2020 ne lantin ne ko 2020 aka kulle masallataiya kowa na sallah layin kira sallah kaje sallu fi rihalikum kowa ya sallah cikin gida kana bulluwa kana sallah ha kuna sallah ne cikin hada liman maza ku bari ala kan sallan nan kai kame ka kabu da cutan corona virus wala abu ya zo ya shiga haji ba tafi ba an bar sallah masallataiya an rufe makarantu kasuwa an rufe komai ya cije sam Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw ruqbana in abu ya zo ba mai kuka ji tsoro to kowa ya sallar sa daidai ku ko a hadu ayi sallah amma ala tafiya ne kai sallah kana kwance kai sallah
كان كان أبن هوا كي صلى الله تيمك أمنا أكو بياني كان صلاة الخوف إن الله يدا ناسان چكين كراتو مغا كو تنبيو شيسا مؤجي بطن سلن دا يند أكي ينسا زوا غوبي إن الله يأكي مغوبي لافيا الله تيمك أمنا إن أسون أي تنبيو چكين كراتو مو مبارا جوابي قرغدو سو دا أكو حكوچو حكوچي چكي أما كافي حكا جبان مچي الله أكبر مچي الله أكبر يو أتبين ركوانا قوم شانوا شاهدو الله أكبر أياما معدودات لوكتين لا كاريوا دو الله جماعة ركوكو ديكي يو كان ساندي كما صورا مساندي بيو مكاري أزمي ساندين غيو منغني بامسان نستويك ياري كسنشيما جيا منتو نرامي يو چكن نرنغا أنسا بيلس الله يدقو بي أنكفا منزوا غوبن كو جيبي ان شاء الله تو كافين جيبن نان سامو سادوا هكا يانا دا ويا انا سو ني دا كو cikin minti biyu kafin ayi tambaya do abin da ku bake da shi mai tangana mai 20 gana don karafin da zamu sai ku da san karfe kawai da bangaren ga shi ma wurin ga 26 ga 27 ga 5 billion nawa kenan wurin 31 million ko 3100 banda shi ga na kafinta ga na mesin ga abubuwan da yake baraya ambata ba wannan kudi muna bukatar sa Allah ya taimaka muku duk wanda zai ba da tangana 20 gana wanda kira abin da zai alƙawarin sa aikin Allah ne Allah ya ba mu iko yi wanda ke nisa kuma suna jin mu aikin da kenan kenan kuma kun san nan zuwa next week za a fara shirye-shirye jazakallahu khairan na shiga itikaf kuma mafi yawa mutakifai suka shigo dakuna binga ake dogara kai wurin ajiyan kaya sa kaya da sauransu muna son Allah ya daka fi lokacin Allah ya ba mu iko mu ya gama aikin nan Allah ya sa mu iya shi yasa bayin Allah kowa ya sa hannu a jifu ya kokarta abinda Allah ya sade fitar ka saka cikin kondon ko ka mun alƙawarin sa abinda zaka so ka kawo ka zo da shi ai ma Allah aiki kai ma Allah ya tabbatar da kai da iyalanka lafiya Allah ya taimaka muna Allah ya sa mu gama lafiya na malan tambayan ka na'am kamar misali ka aure na mace Abbas kai gauro ko kullun tambayan ka batun aure aure zalla to muna ji na'am ka aure sannan she ba ka san tana da masala cikin jikinta ba na'am bayan ta zo to ka gano Abbas wani irin masala ne fadin mu wuce kana tana jibawa muna cikin azumi na'am wani irin masala ne wani irin ciwo ciwo daban-daban ne akwai tambo irin ya kuraje irin shi ne ciwon fafaduwa ga kan set to the point ka aure ta ta zo ka gano tana da wani ciwo kaman ciwon farfaduwa aha lokacin ka tun aure ta ka kare na'am jai da ba mu ci Allahu akbar eh tambaya ne mai amfani kaman mutum ne ya aure mace baya an kawo ta sai ya kashefo ya gano kaman ai yaudare shi an masa rufa rufa matan da ya auren tana da wani ciwo irin wannan cuta wannan ciwo oyubune ya kamata a bayyana a gaya masa ya sandar ma matanka akwai wata hala na zuwa mata in ya zo mata kamar farfaduwa ko farfaduwan ne fadiwa take ya sani ya iya ya aure ta ya yi mata jinya fa biha wa nima kamar namiji da aure mace ku gafarce ne wanda yake muna tafsiri cikin sunan madana akwai wasu maza masu kananan gaba kankani guntu kankani bai ba mace komai irin wannan gaban in aka yi aure namiji ne amma wahayya ka gane ko aka in bace in ta gane ba ta auren ka she ka je ka aure ta ka zo ba ba ta jin komai ka ji wasu sai ko aka suke za su shiga ta barowa abin da ka ciki jama'a akwai wani aibin nanan ya kamata a bayyana wani abin nanan ba shi lalle lalle an fadi ba to wanda ya kamata a bayyana kamar wani cuta ina yanda mala ba su tambaya ga farfaduwa ciwonin da mace na da shi namiji bai rayuwa da sai jiraji ina ya tashi tana ya fadiwa to in yiro kai ga haka
ko misalin wani ciwo tabo na hankali ba gaya masa ba in aka kawo ta ya gani yana da hanya rabu da ita akwai bai da hanya rabu da ita yana da hanya na biyu sadakin sa an bashi abin shi ko an ce tunda an kawo ta sadaki ya mutu an bashi ko ba bashi an bashi an tuce shi kuma kallan bane amma in an gaya mai ya yadda ya aminci ka san namiji yana da yariya lokacin nan bai ci bai gane sai ce ya yadda shaka tura aka bashi daga baya ya ce wallahi shi bai so ku ba wannan maganar shi ne amma gane jama'a ya kamata iyaye a gane in akwai wata illa ko cuta kamar zaman da aka cewa yawan aljannai aljannan ga ka ji yariya na da mas shafan aljannai in an gaya masa bari ya yi taimaka ma a yi jinya amma ba gaya mai ba sai ta zo tana hannunsa yau ta fadi gobe ta fadi ana nan ta fita ciki tana iya tubewa ta fita kaga ya samu aiki kuma ka nan bane irin wannan illa ce qadiha ya kamata a gaya ma mutum in ba kaman kai ma kana da masala misali ke ba namiji bane shaka aurar da kai aka aurar ta karwa ka baka kullu kada shi yawan na filfili ba ta gan kai irin wannan aure dole ne a yi a kashe wannan aure ka tuci ta shi yasa in akwai ciwo a gaya mata a gaya mai kuma ita ma a gaya mata in aka yi rufa rufa wanda ya tuci wani ya kamata mai shi ya biya wanda ya tuce shi sadakin nan in haka ne ya karbi sadakinsa da laifinsa kuma ya sallame ta Allah ya sa mu dace wallahu ta'ala alam na malam eh na'am na'am jama'a ku ce Allahu akbar tambayan ga ayaran muhimmanci kuma akwai sabani yanzu misali mun mutan tafu nan tafu mun san juna sai yau ɗaya cikin mu ya bakunci lahira da aka kai shi aka bisa yanzu idan sani da ke tafo sun yi bako ko ba su yi bako ba eh ok daga kamar yake nan an yi an bisa ko yanzu wayan da ke wurin dama before shi ya jin nan an samu bako ya yi mai bako ya shigo sun zo wurin shi neman labarai oh ya kabar mata da yara na oh an guwan mu she ana ya aka kare an zo neman labari ko ba zuwa tambaya an zo ko ba zuwa ha akwai hadisai da ke tabbatar cewa in mutum ya je ba ku ci lahira wanda ya tafi yan can na zuwa wurinsa neman labarai mala ya ba iyalina san da zuwa kaman matafiyi ne da ya tafiya ya je ina inda ba san shi ba yana gidan wasika ko kira da ya samu leta daga gida ko ba ko ya zo sai ya ce oh na fito gida na bar iyalan ku lafiya lau ya rasu ji hankali ya kwanta amma ya tambaya aka tambaya na labarin wani shi zai tambaye su da ke wurin oh wani da ya mutu yau kaman shekara uku ya riga ya ni ina yake sha ce ba shi nan to in dai nan mutan aljanna muna cikin rahama ne ba shi nan ina yake fa ummuhu hawiya a karkashin wannan aya wasu malamai suka ce mamata a cikin ramin kabari wanda ke cikin ni'ima suna samun labaran juna ta bangaren ziyara da wanda ya zo ya kai labarin wanda ga ke labarin ba wanda suke can wasu kuma na gan don ai shi rayuwa na barzahu rayuwa ne shi ma rayuwa ne yanda kake rayuwa cikin cikin uwarka ba ka san ya kai ba amma ka rayu karo duniyar nan gashi nan muna nan muna rayuwa shi ma haka mun bar nan rayuwar barzahu ba a ce muna mutum na cikin ramin nan aikin kirki sai ya zo zama kaman me mutum eh me yana maka hira ko yana debe maka kewa shi yasa su ma suna nan wurin suna rayuwa rayuwar su ya bambanta da irin namun ga ba ka ji ana cewa mabaci in ya mutu abinda iyalansa ke ciki nan duniya yana bakanta masa rai ba labarin nan ya kai gare shi ko haka ne ko baka nan ba ne shi yasa wasu malamai sun tabbatar labarin gida na kaiwa
kuma zahirin ka duba labarin gida ya kai don wanda za su ce yau akwai mai tafiya amma ba shi wasika akwai wanda rashi Allah ka bar mu tukunna wanda yaje yanzu shi ya zama bako akwai idan sani suka tun san shi akwai makafta ai inda uridi aka bi sako to wannan wurin labarai tambayu game da iyalai waya ba da fira ya koro su abubuwa don yanzu yana cikin ni'ima yana cikin rahama sa'an nan wasu na cewa a'a wanda ya riga ya mutu don dai mutu ka mutu kana nan wurin ne dunkule ba fira ba ziyara ba komai samun ni'imar da aka fadin nan da yana cikin wuya amma gane ko don gangan jiki ke rubewa ilalaci amma rai dai shi bai me bai mutuwa rayukan kuma suna cikin ni'ima ni'imar nan kuma ai jin dadi ne daga cikin lawazimin jin dadi samun labarai mai dadi kamar daga cikin lawazimin azaba jin labarin da kuma ba dadi shi yasa akan wannan tafsiri malamin nan Kurtubi ya ambaci akwai littafinsa at-tazkiratu fi ahwalil mauta ko na ba hakan nan a cikin wannan littafi ya koro amsila ababa daban-daban da yawa dan Allah ya dagobe mu ambata wani abu daga ciki Allah ya taimaka mana Allah ya mu gobe lafiya malam bismillah ay addu'a Assalamualaikum.